Yauwa, ka gabatar da kanka. Ayyaka, na gode, rekale ga Isa na ayagi ga Abdulkadir. Ka ce, Gode, rekale ga Isa. to mun ji Hamisu Breaker da Abdulkadir. Yau za mu yi gasa tsakaninka da Isa ayagi da Abdulkadir mu ga waye zai cinye. Mu fara da Hamisu Breaker, mu je zuwa. Ya Allah kai ka zana asalin nan, da na shaida barewa da kai ka ba a ruwa Allah. Ayyakai, na gode. Hayya ai komai da lokaci na sanye faɗa mana ta gani, kana baka cinye rabon ka ga. Hamisu Breaker kana da maki 67. Mu je zuwa Isa ayagi. Kama ciki da guda bakan gizo shi ne yake shanye ruwa. Kana da maki 60. Mu je zuwa Abdulkadir. Kadiri idan shi ba ya gani, da damuna kwari suke yin sansani. Mara gaskiya a cikin idansa za ka gani, in ka jike gudu sai ka kira masa sa gudun mu gani. Na bakar da ma za ke cikin dawa ya sa da zuwa, da damuna na san sama ke zuba da ruwa. Kana da 63. Hamisu Breaker ka cinye tsarin kenan. Ayyaka, na gode, rekale. Masu kallon mu a YouTube channel ɗin mu,